Ka tura maza, Abba Kyari muna maka godiya. Yau 'yan Najeriya mun tabbata ka riƙe gaskiya. Ƙaryan kuma hassada Allah shi ke masa kariya Abba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masoya mai gida Abba Kyari. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Abdul Zazzau, sannan ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙan mai girma DCP Abba Kyari. A yanzu haka muna shirye-shiryen yin shutin ɗin bidiyon mai girma Abba Kyari na wata waƙa wanda kowa ya santa mai suna Martani. Waƙan mun yi ta a kan halayyar da ke faruwa a yanzu, ta yadda ake mai hassada da bita da ƙulli da sauran sharrika a irin wannan yanayi da muke ciki a yanzu. Sannan mun mayar da martani a cikin wannan waƙar, akwai bayanai sosan gaske. Ya kamata a ce al'umman gidan nan mun zauna mun nuna ma wannan bawan Allah irin tsantsar soyayyar da muke mishi a wannan gidan. Ta yaya za mu nuna mishi wannan soyayyar shi? Ta hanyar ɗaukan nauyin wannan bidiyon da muke shirin yi a daidai wannan lokaci. Da kai da ke da ni, mu za mu ɗauki nauyin wannan bidiyon a yanzu haka. Ta hanyar da za mu ɗauki wannan bidiyon kuwa, nauyin wannan bidiyon kuwa a yanzu shine za mu ba da account number a yanzu haka, ta yadda kowa zai tura daidai bakin gwargwadon abin da Allah ya bashi. Sannan duk wanda ya tura za mu yi screenshot, za mu turo shi a cikin group ta yadda kowa zai gani. Muna godiya sosan gaske. Account number shine kamar haka: 02 34 42 93 35 GT Bank. Suna Abdurrauf Aliyu Mai Audu. Sai mun ji.